Ran sarkin waƙa ya ɓaci sosai bisa cece-kucen da jama'a suke yi a kansa, sabida ya gaya wa Abdul-Jabbar gaskiya, ya ce wannan magana gaskiya ce yake gaya masa, don haka magoya bayan Abdul-Jabbar su gaya masa ya gyara, in kuma ba zai gyara ba, ai ga gwamnatin nan za ta iya magance duk wani al'amari, ta ishe shi riga da wando. Da fari dai muna yi wa mai sauraro barka da zuwa wannan tasha mai albarka wato Hausa Channel 24. Idan wannan shine karinku na farko zuwa wannan tasha, muna roƙo da ku danna subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Naziru sarkin waƙa ya ce jama'a su gafarce shi, kada dai a ga ya cika surutu. Ya ce in dai karatu ne, Abdul-Jabbar ba cikakken mai ilimi ba ne ba, bai kamata ma a kira shi da malami ba, tunda 'yan uwansa ma baya zaune da su lafiya. Naziru sarkin waƙa ko shi ya yi ikirarin cewa ya yi wa Abdul-Jabbar nisa a karatun hadisi. Sarkin waƙa ya ce ai ba a nan gizo ke saƙar ba, in ma an zo maƙabalar, to duk ma malamin da aka tura ya ajiye iliminsa a gefe kafin ya shiga maƙabalar, don Abdul-Jabbar ba mai ilimi ba ne ba, baki kawai gare shi na surutu amma baya aiki da iliminsa, cece-kuce kawai yake so a yi.